za a dawo da shi. Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Dan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam ina gaya muku wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abu. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana sto an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye. Me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su sun sai bitin nan sun boye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya ya je ya sayi abinci ya boye. Wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka boye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Wallahi malam. Muna cikin Ramadan, ku yi ta'addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta'addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun bawa abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an lakana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi bane. Ba alkhairi bane? Ba alkhairi bane? Wai wannan saukan abincin ba alkhairi bane. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta'addu'a kuna kaskantar da kai. Kowa ya dunkule kudinsa ya je ya sayi abinci ya aji. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa ba shi kenan ba. Amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata kofa da waɗansu malamai ke buɗewa wadda waɗannan mabarantan suke fakewa da ita. Al'itikar shine ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne lokacin da ya wadata ya yi sauƙi ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasar nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su ya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba ma fa kasuwa suke zuwa saya ba, a gona suke saye abincin a yanke a ɗure daga wajen. Ba fa kasuwa da suka yi ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su sayi shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauki ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take? Saboda ka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara 1, 2, 3 nan abincin ya wadata da har za a ba mu wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da rasu suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi.
To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes din, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu, bayan ya gama bayani ya ce malam a samu a addu'a na ce ko harafi za ku addu'a. To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000 kaza kuka yi ta sayarwa 80-90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar. Ku sayar. To haka ne? Wadda zai iya cika sto 1, 2, 3 da shinkafa ko masara mawadaci ne ko ba mawadaci ne? Dukiyarka, nuna karfin dukiyarka akan talakawan garin ku, ai ka ji kunya. Ai arziki bai maka rana ba, wallahi arziki bai maka rana ba. Harkarku, sana'arku, kasuwarku sai ya zama kuma al'ummarku suna samun rangwame a kai. Mutumin da ya sayi taliya a naira 8,000, aka zo aka taya ta 13,000, ya ce ba zai sayar ba, he 17,000. Akwai tausayi a kansa kuma a garinsu? To duk suna nan an ajiye ta sto. Me ya faduwa? Abinda ka saya 8,000 ka sayar da shi 12,000, ka fadi? Annabi ya yi addu'a ma wadda zai saya a sauki ya sayar a sauki, alaihi salatu wassalam. Shine ado. Amma ka yi dukiyarka ta matsayi bayin Allah. Ai dukiya ba ta yi rana ba, ai dukiyarka ta zama inuwa wa bayin Allah. Idan abinci ake sayarwa, duk wanda zai zo saya abunka zai samu sauki, zai maka addu'a, Allah zai masa kayya da alkhairi. To haka wadda Allah ya wadata din, sai kaga kuma a jikin talaka wanda ake so su samu sauki tattare da dukiyarsa, anan suke samun tsanani. In Allah ya yarda komi zai daidaita a ƙasar. In Allah ya yarda komi zai daidaita. Mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah. Allah mai tausayin bayi ne. In dukiya ce kuma za ta zo ta wuce. Alhaji, in ma dukiyarka ba ta ƙare ba, kai da ka ƙare. Idan kujera ce kake ganin kana da ita, idan baka tafi ka bar kujeran ba, za ta tafi ta barka. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da kuke da shi Allah ya ce zai kare, abin da ke ga Allah baya kare.